na shirya rayuwa na yi da ke zana mutu da ke zana rayu da ke zana mutu da ke. Ni ba cikin da zan shiga ba inda zan shiga in yi wanka sai na ji wane ne ga ya ka ji mamin nan ne don cewa wane ne ga ya da ki tun da nake da ba da ce ba zan shiga ba zan tuba na bar yara ba ke da makaranta ka ji mamin wane ne labari wane ne ga ya dan mai kamfanin mu ne ya tsoye shi sai Abdullahi amma dai ban yi wani magana da shi kawai dai sunan wani abu wani zunubi amma fa ki bi a hankali kin san yaran masu kuɗi nan ki bi su a hankali amoni sai da gani ki na yaba da hankalinsa kuma yana da kirki sosai shi da gani cikin da da jiya sa ni ya riga ya ba da sa a rika hadi da nan jini da nake tari na san Muflaihat tarko na ya kama kenan. Not now. Yarinya ba yanzu ba, akwai lokacin da nake jira. Zaki shigo. Hai, baya dagawa. Ni ko gidansu zan tafi. Amma dai babu kyau. A ce na tashi na daga kafa na tafi gidansu. Musin, dan Allah ka daga wayata in san wani hali kake ciki. Ni ina cikin damuwa. Ki san me nake so da ke? Ki yi mishi uzuri. Maybe akwai abin da ya sa ba kya samun shi a waya. Kuma na tabbata duk inda yake shi ma yana nan yana tunanin ki. Amma Fasilat me yasa zai min haka? Sai da ya bari na kamu da sansa? Yau kusan kwana 3 nake kiransa ina cikin wani hali. Amma kwata-kwata baya daukan wayana. Ki mishi uzuri dai. Dole amma yanzu na kira wayansa a kashe ni. Ki sake kiran shi ki gani. Ya dauka. Hello Musin. Haba Musin, dan Allah me na maka haka? Ina ta kiranka kusan kwana 3 baka daukan wayana? Haba Musin, ni dama wallahi na ce gidanku zan zo, amma na zauna na yi tunanin haka. Bai dace a ce na je gidanku ba. Yau, bana kusa na dan je wani waje sai yau da. Gaskiya Musin, kakka sake mai irin abin da kamu. A'a, karki da mu ki haƙuri ba sai kin yi haka ba. Yanzu ina gidana, kuma ki same ni sai mu barka. Ni ba zan iya zuwa gidanka ba, saboda ina azumi ko. Sannan momi yau za ta shigo. Ba zan iya zuwa ba Musin. Shikenan. Ba matsala. Zan yi wani abu yanzu. Zan kira ki ko zuwa magarba. To shikenan. Bye. Hankali ya kwanta. To ba dole hankali na ya kwanta ba.
baki san yadda nake jin sa a raina bane. Hello? Flat. Hello Musin. Ka sake kuma ko? A'a kaga bana son haka. Sai da ka ce mun ba za ka sake min abin da ka mun ba. Kana ina? Ina gida na yanzu haka. Gani nan zuwa yanzu. A'a na ce maka gani nan zuwa. To shikenan ba da ruwa. Cikin zo bari in tura miki address. Ta lokaci na cikin duhun dare rana, kare na kasa gane kaina, kin watsa duka lamburana, ni zana rayu da ke a duniya. Na'am. Kamar mu ɗaya da ke ki tausaya. Ban gudun ta wuya na shirya. Karka damu. Rayuwa na yi da ke. Zan baka kasanka. Allah ya kai mu gobe. Zana rayu da ke. Zana mutu da ke. Wallahi abokina ka rage shan sigari ka ta halaka ka. Abokina kenan. Faduwa ba ta gamji ba ce. Duk inda hadari sa gaba ba shakka zai ji gurin komai nisa. Haka ne kam. Hadari kan iya yin dogon zango, amma iska tana hana shi zubar da ruwa. Wannan hadarin zai yi ruwa kuma a kusa ba da jimawa ba, domin ya gama da komai, kawai lokaci yake jira. Hankalin mai saran kaba ya koma kan garna, domin yakan iya shan harbi kuma kaba ba ta samu ba. Sai dai na cire wurin kare na doshi kabar na sare jar hannuna, kai dai kawai ka jira lokaci. Allah bai barka da zuwa. Bari mu je wace. Masu ka bude wani. Mota zan je ne yanzu. Dauke. A fito lafiya. Godiya nake. Fito lafiya. Fito lafiya. Kaga fa wannan 2000 kwana 4 kenan yau. Shi wannan ai ya mafi musun din wallahi. Kaga sai in je in ci gyada ta, in ci indomi har da kwai ma. Bangudin ta wuya na shirya. Baki da dama dai ƙawata. Ke dai gaskiya ce dai ba kya so. Ai ke dama gaskiya ne ba kya so ko kaɗan na sani. Kin ga wannan? Gashi. Dama na san kalar ki ne. Shi na fi so ai dama. Na sani sai ai ke sa na faɗi. Ai dama saboda ke kina son wannan ne saboda ko da ke ba sai na faɗa ba. Yawwa wai yaushe zaki je ki ziyarci mama ne, ya fa kamata ki je. Gaskiya ne mamsiku. Za mu yi waya da ita yau insha Allah. Duk yanda muka yi sai mu sa rana da za mu je mu ganta. Gaskiya da ya kamata a je.
Kai, ƙawata Pepsi akwai daɗi. Ke da wa kike yi wannan dariyan kamar wanda aka ma albishir. Wannan dariyan da nake ya fi albishir. Ƙawata kenan, ki dai rage abin da kike yi, wallahi. Ƙawata kenan, lokacin da cimma muradina, za ki ga amfanin dariya. Sorry da labarin je wajen daga waya mata. Ba damuwa, sai ka dawo. Kare da ki bata lokaci na cikin duhun dare ko rana, kare na kasa gane kaina, kin watsa duka lamburana, bisa na rayu da ke kamar mu ɗaya da ke ki tausaya, ban gudun ta wuya na shirya, rayuwa na yi da ke, zana mutu da ke, zana rayu da ke, zana mutu da ke. Sorry Bilal, na tafi na baka kadi a mota. Abokina kenan. A inda sabo na saba. Kai da ko ja mota mu tafi. Kare na kasa gane kaina, kin watsa duka lamburana, bisa na rayu da ke a duniya. Kamar mu ɗaya da ke ki tausa